ba mu tabbata bace ba. Wayo duniya ba gidan zama bace ba. ita ne duniya ba mu tabbata bace ba. mu kiyaye mu ba kiyaye gidan zama bace ba. mu kula dai mu kula ba mu dai tabbata bace ba. mu kiyaye mu ba kiyaye gidan zama bace nace ba. mu kula dai mu kula ba dai mu tabbata bace ba. ita ne duniyar ga ba gidan zama bace ba. ka samu mukami ka sauna kalami kai aikin ka da ilimi shine linzami kai kuma ka zame ka canza gida babu tun saranda tsari da ajanda aiki da yahuda ka mance Allah balle kai sallah babu tun kamala shedanci ka lula ba ka jin kasala balle ka san da Allah amma ka san cewa mutuwa tana zuwa ba mu tabbata bace ba. duniya ba gidan zama bace ba. wayo duniya ba mu tabbata bace ba. ita ne duniya ba gidan zama bace mulki ba. yana ga Allah girma yana ga Allah matsayi yana ga Allah mun kasa tsaye da sallah hakan yana da illa na so mu dauki himma gare shi za mu koma ibadar sama mu kama shi za ya kaula dama in ya so da ku a koma mulki yana gare shi in har kiɗa ya canza rawa ma sai ta canza mulkin kuma ya canza aikin waya a caza zancen gana da hujja ba fada nake ba ƙarami ya ɓata babba hakan ga bai da riba ni so nake kusa ba amma ku sani duniyar ba ga mu tabbata bace ba. mu kiyaye mu ba kiyaye gidan zama bace ba. mu kula ne mu kula ba mu ne tabbata bace ba. mu kiyaye mu ba kiyaye gidan zama bace nace ba. mu kula ne mu kula ba ne mu tabbata bace ba. ita ne duniyar ga ba gidan zama bace wasu ba. sai su nuna iko waɗansu su yi ta zurku waɗansu su zage ku waɗansu su kalle ku waɗansu su zarge ku matsayin Allah ya baku waɗansu na yaban ku kukan mu na gare ku nauyin mu na gare ku matsayin da mun ka kai ku Allahu ne ya baku mu ne silar mu kai ku kun kasa ba mu aiki ba mu tabbata bace ba. duniya ba gidan zama bace ba. wayo duniya ba mu tabbata bace ba. ita ne duniya ba gidan zama bace ba. talaka na da inci sannan yana da kishi hakin sakon a bashi noma kiwon a bar shi shine kula da inci arzikin mu kar a kwashe shine cikar muradi kasuwancin mu ma a bar mu tunda ba a bamu da kanmu sai mu samu mu kula da iyalan mu shine muke bayani rayuwar kaɗan ce wata rana sai ka kauce mutuwa ta sace wani ce da an ce ina ka je da inci Allah yake da wannan ba mu tabbata bace ba. mu kiyaye mu ba kiyaye gidan zama bace ba. mu kula ne mu kula ba mu ne tabbata bace ba. mu kiyaye mu ba kiyaye gidan zama bace nace ba. mu kula ne mu kula ba ne mu tabbata bace ba. ita ne duniyar ga ba gidan zama bace ba.